Wato, Your Excellency, wallahi taro ya yi kyau. Karka ga yadda al'umma suka taru suka goyi da bayanmu. Haka muke ta gani abubuwa suna yawo sosai kuwa. Your Excellency, yaran nan sun yi ƙoƙari. Suna ta posting a gari. Mutane kuma suna ta like. Allah ya taimake ka. Gaskiya ne wannan yara. Gwani, ko menene haka dan Allah dan Allah? Kai sai yaushe zaka gino ne harka ta jama'a amma gwani sai ka kama nuna cewa kai harkar nan kamar yau ka fara ta kama. Ciyaman bashi da yake ka san gwani an kwana biyu ba a haɗu da ita ba. Ka san yana hannu gare dan murmure. Ƙara mu rediyon nan. To shi ke ne ya sami shi. Shugaba Muhammadu Buhari ya gwammace koma gidansa na Daura ko na Kaduna ya zauna yana shan fura yana sallah yana salati domin wato babu abin da yake bukata a duniya. Mota ce mai kyau ba a gabansa take ba, riga ce mai kyau ba a gabansa take ba, babu wani abin da 'yan siyasa yake burge su wanda yake burge shugaba Muhammadu Buhari ba wai kuma dan yana da shekaru ba a'a haka Allah ya halicce shi al'umma ce a gabansa. To wannan sai dai mu gode ma Allah da Allah ya karba dora al'ummar Najeriya da shugaba Muhammadu Buhari ya zama dan takara wanda zai nemi takarar wato jam'iyyar APC ya shugabanci Najeriya a 2019 da ikon Allah da girma. Your Excellency, wannan ai na woman leader ne ai. Your Excellency, wannan ai takalmin woman leader ne. Your Excellency, ka gana ka fa, gana ka nan. Wannan ai na woman leader ne, ka gana ka fa. Na ga baki ne. To ai Your Excellency. Sai Buhari sai